Mune wa kasu kallon mu barkanmu da sake haduwa a shirin nan mu za mu nuna muku yadda ake buɗe Gmail account ma'ana Google account ko email account. Farko in ka tafi cikin browser ɗinka za ka rubuta Gmail sign off sai ka danna Gmail sign off. Idan ya buɗe ka danna akan na saman nan wanda ya fara kawo maka, daga nan sai ka tafi ƙasa za ga sign off for a Gmail account, ka danna akan nan gurin create an account. In ka danna zai buɗe, yayin da ya buɗe in kana Gmail account za ka iya zaɓa ka cigaba da shi. In kuma yanzu zan buɗe sabo ne za mu zo mu danna akan add account, saboda sabo za mu buɗe gashi nan zai login zai kawo mu nan gurin da ya kawo mu. Za mu sa password na wayar mu ne domin mu unlock ɗin pattern wannan portal ɗin kenan. Sai mu jira ya buɗe sai mu danna akan gurin nan create account for my akan nan gurin for my personal use. Nan gurin sai mu sa first name din mu, sunanka na farko shine first name. Misali bara mu sa misali haka, misali Kamis. Second name bara mu sa misali Abdul ko Abdul misali gashi nan. First name surname ɗin optional ne, surname optional ne ba dole bane amma mu saka shi saboda akwai inda yake da amfani sosai wajen recovery da sauransu. Nan kuma date of birth ne, nan dai ranar nawa ga wata aka haife ka, misali 12. Month ma bara mu sa 12 misali. Year bara mu sa misali 1990. Gender nan gurin shine jinsin ka, namiji ne male female kuma ce. Za mu sa akan namiji dan na continue. Nan da continue za mu zaɓi nan gurin username ne wanda muke son mu amfani da shi a Gmail din, misali kaza at gmail.com. to wannan abin da yake zuwa a farko din shine our username. Shi wannan at din da yake a ƙarshe constant ne baya canzawa. Nan gurin bara mu sa Kamis Abdul, bara mu gwada in dai akwai available ne zai dauki, za mu samu damar samun sa. Gashi nan me ya kawo mana that username is taken, ma'ana wannan sunan akwai wanda ya riga ya dauki irinsa. Yanzu kenan sun kawo wani a ƙasa, gashi nan ƙasan da sun kawo wani da yake available Kamis Abdul ko Sabul, ma'ana wannan zan iya amfani da shi ba tare da na sha wahala da ta kawo sunaye ba. Na ɗauki wannan kawai ya yi min sauƙi shi danna akan next, suna ne da yake available kenan. Nan gurin kuma sai mu sa password yadda muke so. Password a gurin nan ana so ki amfani da misali combination ne letoci, misali irin password haka, misali hash, misali capital letter A small letter S misali. A nan gurin ga su nan letters ne ga su nan kuma hash sai kuma numbers misali daya. Irin wannan password din shi ake cewa strong password. A cikin sa akwai capital letter ta nan P, akwai small letter, kuma akwai irin abin da ake cewa symbol irin su hash, su at, su waye, su ne wanda da kuma akwai numbers. Saboda irin wannan password din yana da wahala wani ya yi guessing ɗinsa, ya tattara abubuwa guda 4 different abubuwa a ciki. Zai wahala wani ya guessing ɗin wannan password din naka ya sa abinda ka saka kawai tare da kintace, yana da matukar wahala. Misali nan gashi nan mun sa password kenan. Bayan password din mu ta wuce ya kawo mu gurin nan, mu danna akan next. Gashi nan email din mu ya buɗu cikin sauki. Wannan shine da ake buɗe Gmail a takaice. Da fatan mun